Studio. Na faɗi ma irwa aiki, sassan jiki na da ruhi kin mallake ta. Na faɗi ma irwa aiki, sassan jiki na da ruhi kin mallake ta. Kin mallake ta. Na faɗi ma ƴar manzona. Ummul shirba matar Imam Ali, in kin yi na'am da ni zan yi babar gaba. Duk wanda ya sako wallahi bai faɗi ba. Ya ummi na ƙaunar ki na riƙe ni ban saki. Na faɗi ma irwa aiki, sassan jiki na da ruhi kin mallake ta. Ya ummina, ya munina, ni burina in yi miki hidima. Ƙaunar ki ce ta kama da ƙalbina. Shugabar mata kike sayyada ya ummina. Mana gata na faɗi ma irwa aiki, sassan jiki na da ruhi kin mallake ta. Kuke titin dukkanin duniya, har kiyama da ku nake fari. Ni da dangina duka ku za mu bi, ran kiyama ce ta muke biɗa ya ummina. Da ruhi kin mallake ta. Na sako shi ubara ma babban uba, shi masoyi ne ga ɗamun zona. Ya kasance mai yawan hidima ga ɗaha manzo, jinjina muke maka in yasi. Zan takaita ba don gajiya ba, Maryam buɗe gunki na sallama. Sai ya dada na addu'a muke ki suturta mu. Na faɗi ma irwa aiki, sassan jiki na da ruhi kin mallake ta. Na faɗi ma irwa aiki, sassan jiki na da ruhi kin mallake ta. Na faɗi ma irwa aiki, sassan jiki na da ruhi kin mallake ta. Sassan jiki na da ruhi kin mallake ta. Sassan jiki na da ruhi kin mallake ta.